magana ta gaskiya, magana ta Allah, a cire adawan siyasa a faɗi gaskiya. Babu wanda ya rena waɗannan mutanen wayo, Ganduje da Gawuna irin Bola Ahmed Tinubu. Mutanen nan iya kokari a APC, iya a sun yi maka kokari a Arewa. Ba irin kokari dai ana maganan kokari sun yi maka. To shin su ba za su iya rike ministerial office ba ne? Sai dinga dauka wasu ƙananan mukamai wanda za a tuɓe su a lokaci ɗaya ba wani matsala kana ba su. Tun lokacin da naga ake rabon mukamin minista ba su ba, na san akwai matsala. Wa gaba da Ganduje da El-Rufai ba wanda ya kai su wa APC campaign a Arewa. El-Rufai da aka san shi jaunya ne, ba za a iya masa irin renin wayo nan ba. Aga an raba gari da shi tun da wuri. Amma Ganduje da Gawuna ku zauna kuna ta juya su, a'a yau wannan mukami wannan mukami. Me yasa ba za ku ba su minista ba? Waɗanda ba su kai su kokari a APC ma an ba su minista. Sai wasu ƙananan mukami wanda in an za a iya tumbuke ka duk lokacin da haka dama ba wani matsala. Kai kuma masu yi musu yaƙi, masu nunawa su ne kaza su ne, ya kamata ku tsaya ku yi yaƙi, ku yi faɗa, ku kwata musu haƙƙinsu. Ku yi ihu, ku yi kururuwa a social media, shugaban ƙasa ya gane cewa wayannan mutane sun cancanci kaza. Amma kullum ku dinga tura su a keken bera, ku dinga tura su Gawuna ne kaza, Ganduje ne kaza, kuma bayan da kun san ba haka bane ko ba haka ba. Ana zalunta mutane nan wallahi tallahi. Mugun zalunci ma ke musu wannan ai ba daidai bane. Wani da kokari ne Ganduje da Gawuna ba su yi ba. Duk da ni bana yin su, amma wallahi mutane sun cancanci minista. Haba da Allah.